wallahi muddin kana istimina'i baka daina ba sai ka yi ladama da ɗan dana sanin kasancewa cikin wannan lalura ta aikata istimina'i da kake yi. Istimina'i babban masifa ne, sannan kuma istimina'i haramun ne ko ga Allah subhanahu wa ta'ala. Istimina'i yana haifar da matsaloli bila adadin. Kaɗan daga cikin illolin da istimina'i yake haifarwa: ciwon mantuwa, ka yi abu kaɗan ka dinga manta. Sannan istimina'i yana sa ƙanƙancewar mazakuta. Sannan istimina'i yana sa nafsul haimanatul maɗawiya, ƙonewar ƙwayoyin halittar bil'adama. Sannan istimina'i yana sawa in ka je ga iyali ka dinga saurin inzali. Sannan istimina'i yana sawa ka daina haihuwa, ayi ka kasa haihuwa. Sannan istimina'i yana sa shafar aljanu. Istimina'i yana sa saurin tsufa, yana sa lalacewar fata. Istimina'i yana sa abubuwa bila adadin. Alhaji in dai har ka shirya daina barin istimina'i kuma kana so ka sha magani ka daina, akwai ingantaccen magani na daina yin istimina'i. Kai ko da istimina'i ya haifar ma da cuta wadda kayi ka daina ka kasa daina, in ka sha wannan magani Allah subhanahu wa ta'ala yana bada afuwa. Duk mai buƙatar wannan magani ya ɗauki number mu a profile ya magana, insha Allah duk inda yake zamu bashi. Waraka Islamic and Herbal Medicine su ne ƙarshen matsalolin.